mai kallo muna factorization of quadratic expression shi ne darussa da muka ringa bi. A yau mai kallo zai gama rubuta quadratic equation. Muka ce bambanci tsakanin expression da equation abu ɗaya ne. Yanzu wannan ax square plus bx plus c, idan highest power na x 2 ne sai ka ce quadratic. Idan kuma ya fi 2 daga 3 ya sama sai ka ce polynomial. Idan kuma bai kai 2 ba sai ka ce linear. Wannan a darussa da suka gabata mun karantar da wannan. Yanzu wannan equation ne, me yasa an saka is equals to 0? Da mai kallo zai goge haka to a quadratic ne amma ba equation bane, expression, domin babu equal to. Kana so ka mai da shi equation sai ka saka is equals to yanzu ya koma equation ya bar expression. Ba mai kallo ya fahimci wannan, abin da zai biyo baya shine duk sanda aka baka tambaya kamar haka: a square misali plus 4a plus 4 expression, aka baka is equals to sai ka ce equation, quadratic equation. In babu equal to 0 nan kuma expression. Idan mai kallo ya kalli wannan tambaya ɗin, mai kallo zai ga cewa mun ansa ta a bidiyo da ya gabata amma mun saka x ne da kuma x, ba saka a ba. Wannan mai kallo kana bibiyan mu baka iya ansa wannan. In ka ansa za ka iya tsaye da bidiyo ɗin ka tsaye da shi sai ka ansa ta. In ka ansa za ka samu wani abu kamar haka. Za ka samu a plus 2 into a plus 2 equals to 0. Bayan mai kallo ya ansa tambayansa zai samu wannan. Idan ka samu wannan, abinda za ka yi yanzu, za ka yi shi in za a baka tambayan ba za a baka ita haka a ce factorize ba ne. Abinda za a ce maka za a yi solve, ma'ana ka solve ta ko ka solve ta. To in ka samu wannan aikin ka bai kare ba. Abinda zai biyo ba sai ka ce to either, sai ka ɗauki ɗaya daga cikinsu, ko dai wannan a plus 2 equals to 0 na farko kenan, ko kuma o a plus 2 equals to 0. Mai kallo zai gani nan kan mai kallo ba shi da matsala, kana bibiyan mu za ka iya ansa wannan tambaya ɗin. Bayan ka yi haka sai ka ce to yanzu 0 da 2 su ayi nambobi ne, 0 1 2 3 4 haka ta kirge, wannan kuma alphabet ne, saboda haka wannan zai tsallaka ya tafi gurin dan uwansa. Sai mu ce to ga a din mu is equals to, nan gun menene, plus ne, plus ne, to in ya tsallaka zai koma menene, zai koma minus 2 ɗinsa zai bisa, sai muna da a equal to minus 2 o, wannan o ɗin kenan, ko a plus 2 sai ka ce to a is equals to, shi ma plus ne, da zaran kaga plus to ka saka minus a nan sai ka saka 2 ɗinka a nan. Mai kallo wannan shine solution na wannan equation ɗin, ga solution ɗinta nan. Wannan equation ɗin, wannan shine solution ɗinta. Da zarar an ce ka yi solving, to bayan ka yi factorization ka iso nan equal to 0 ka yana nan, daga nan abinda za ka ƙara kawai either wannan haka, wannan shine step da za ka ƙara. Ya ka ce maka ka yi solution na quadratic equation. Mai kallo ka yi subscribe ka kuma yi sharing wannan bidiyo ɗin.